Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu ɗauke da wani sabon darasi wanda zai matuƙar burge ku ya nishaɗantar da ku a wannan tashar tamu. Don haka ku biyo mu domin kallon wannan bidiyon. Wannan bidiyon ba kowane bidiyo bane face yanda za ka dawo da foton da ka goge ba tare da kowane irin application ba, sannan kuma ba tare da ka yi wahalan kunna datan ka ko wani abu ba. Abin da za ka yi kawai shine za ka shiga cikin photos. Idan ka shiga cikin photos ɗinka za ka je library. Idan ka je library za ka je trash naka. Da zarar ka shiga trash za ka ga fotunan da ka goge. To yanzu idan kana so ka dawo ya za ka yi? Kana so ka dawo da fotonka. Abin da za ka yi shine za ka danne shi kamar haka. In guda ɗaya ne in duka dai za ka yi makin zai nuno maka kamar haka. Sai ka danna restore. Kana yin restore ka danna restore yauwa. To yanzu fotonka ya riga ya koma. Ka gane? Yanzu kana koma photos za ka gan shi gashi kamar haka. Yanzu ya riga ya dawo. To idan kuma kana so kwata-kwata ya zama ko an shiga nan bari a gan shi ba goge shi delete permanently. Da zaran ka yi haka, sai ka yi delete. Zai nuna maka delete permanently. Yanzu to ko da mutum ya shiga nan bari iya dawo da shi ba. Wannan dai ita ce hanyar da za ka dawo da fotonka cikin sauƙi ba tare da kowane kalan application ba. Idan wannan bidiyon ya burge ka danna mana alamar like, kai sharing zuwa ga 'yan uwanka su amfana. Mun gode kuma ka mana subscribe. Mun gode ka danna ƙararrawar sanarwa.